Zama duli shi wushu aiwa maula ya baba ya bangwani kwa ya zama duli shi wushu aiwa maula ya baba ya bangwani kwa ya zama duli shi wushu aiwa maula ya baba farko da kai ilahu na soma gani ina bukatar himma cikin yaban a karan azama yabo abun malam babba wushu aibu maula ya baba ilau gali ina rokonka kamar tasarrufin askenka yabo wanda dan shi na sanka ashe fa ko ina baka boyan ba ya rabu karasa na asaiti na usaman na yo masa baiti ilau karaba ni sabati kar da kure yabon bambara ba wushu aibu maula ya baba tabar sai kalin kasalati gada sai huddar jati kasa ciki da ahlul bait kasa da sahabu ni ban ware ba abul abbas ina gaishe ka da jiyali muna kaunar ka marhaba ka fada an ya kamar ka yau ba a samu ba wushu aibu maula ya baba gaisuwa anan zan yanke zalce inai masa take zan fada ba ba canke canke kar na wuce kuce ba ku gane ba ina gwanin ku buga namu maula ya ba kamar ka gare mu ka dauke dukkanin nauyin mu dole mu ce da kai malam babba ya bangwani fa ya zama dole shi wushu aibu maula ya baba ya bangwani fa ya zama dole shi wushu aibu maula ya baba na fito ina ta kirari gaban ka yau nake ikirari maula ya mai zuban alkairi yau shi na zo a ce baka yi min ba yau zuciya ka wanke silar ka yau fa duk maka warke cikin ka da'iman lalarke wanin ka zuciya ban gano ba wushu aibu maula ya baba yaba uwa uba a gare ni yan uwa fa duk sun bar ni ya shehu kai kadai ka rike ni ka kara mula ni maula ya baba shehu malamin tarbiyya mai sai da zuciya ta bi hanya gare ka mun riga mun niyya za mu taho ba za fa mu koma ba wushu aibu maula ya baba bolala aba isaka gaban ka yau nake labbaika ka bani sirrika in dauka cikin ka ko da yaushe zan babba dole a zo gaban ka duka waye ke musun matsayin ka inda da kai fa babu wanin ka kan yake zantu kan ba wai ne ba wushu aibu maula ya baba shukuran da samun shehu murabiyan kabiran nasihan kamil irfanin imaman salih ka cika dukkanin matsayin baba ya bangwani fa ya zama dole shi wushu aibu maula ya baba ya bangwani fa ya zama dole shi wushu aibu maula ya baba kodala kan ka dole a bar ni domin cikin ka ban da sukuni ya shehu ka wuce waye gida ba za fa mu waiwaya ko mu juya ba ya shehu dan muhammad ahmad da mamudu shehu kaifin madadin ka za ka daɗa mun don gausun mu barhama ya baba wushu aibu maula ya baba bolala ina da muradi hasan sisa ne fa muridi ka amsanya bandan si duka yi min duk abin
mata nace baba. Zama duli shehu shuaibu maula ya baba ya bangwani kwa ya zama duli.